biye wa maza da su miki illa. In kika biye wa maza da su ma ƴaƴanki illa. In kika biye wa maza da su yi ma rayuwarki illa. Karki yadda da fasiki, karki yadda da mutumin banza, karki yadda da fasiki. Babu wadda ke son ki, in so ne tsakani da Allah da zai neme ki da fasikanci ko ya neme ga tsiraicin ki, wallahi ƙarya ne. Wannan abun da yake miki, nake tura mishi hotunan tsiraicin ki, na rantse da Allah in ya kama ƙanwarsa tana wannan abun, a ranar za ta gaya musu. To ita yana son ta kenan. Ita da yake son ta zai ba kashi ne, saboda ya san abin da take yi zai zama musu abin kunya da su da babansu da mamansu. Zai zama musu abin kunya a family. Don me yasa ke in yana son ki zai sa kike yi? Abin da yake sa kike yin nan zai sa ki a wata rayuwa ne. Wallahi mahaifiyarki ko a gidan biki ba za ta iya yin magana ba. Ba soyayya bace. Ba soyayya bace. Duk wanda zai neme ki da fasikanci ba masoyi bane. Ba masoyi bane. Duk wanda zai neme ki da fajirci, wallahi ba masoyi bane. Saboda haka sai ya gama bayan ki lokaci, sai ya gama ganin tsiraicin ki, sai ya gama tozarta miki rayuwarki, sai yazo ya ce miki ai babansa ya ce ba zai yi aure ba, a familyin su zai yi aure. Haka ne ko ba haka ba? Haka suke musu. Sai ya gama bata mata lokaci sai ya ce babansa ya ce ba zai yi aure ba. Sannan muna da rauni a wajen tarbiyya musamman ƴaƴa mata. Wato tarbiyyar da ake ba wa mace, ana bata tarbiyya ne doctor na ganin kimar ne kima. Ka nuna ma ƴarka duk wanda bai da mutunci ta shiga mutuncinsa kawai. Saboda tarbiyyar da ake ba su sai kaga yarinya tana da kunya, ya jima makwabcin ku ne, yana bijirar mata da fasikanci, amma tunda tana ganin shi da shekaru ko kuma abokin wanta ne tana kawai ci, a'a duk inda ya fito miki shi mutumin banza ne ki tsayar mishi abun kawai. Zai fita harkan ki. Ba a kara wa mutumin banza. In ya dana miki wannan tarkon baki fada ba, gobe zai nemi wata hanya. In bai samu dama ba, jibi zai samu. To ki raba gari da shi kawai. Jahiliya ce. In kuma ba ku ji ba, da ku ji hoho.